azumi ya zama gaba ɗaya sai a hankali. Wai kayan shan ruwa ma sai ne mai gagare ka. To ga 'yan siyasa ni ban ji labarin ma wanda ya volunteer kayan shan ruwa ba. Ni ban ji ba. Kuma muna da mutanen nan masu adalci. Ya Allah. Alaikum salam. Yaron Ale Bala ya ake ciki. Kai Ale Bala kayan shan ruwan ma gaba ɗaya sai hankali. Ni 'yan siyasa fara mutanen gida ban ji wanda ya wani volunteer kayan shan ruwa ba. Kai ba ku da labarin wani robin Sha'aban Sharaɗa? Na gane shi shine wanda ya raba kyautar magunguna a Kano municipal asibitocinta da kewayenta ya tallafa masu rauni. Kuma sannan ya tallafa ma mata da maza da dama. To shi ne bani kyautar kayan shan ruwa tare da 10,000 yake in ji yin huta. Bayan maka ganta. Dakata da wannan girgin naka, Ale Bala. To na dakata, kuma sannan ya raba littattafai ga makarantu da dama. A matsayinmu na abokananka, dole ne mu raka ka gurin Honorable Sha'aban Sharaɗa mai masa godiyar irin wannan kyautatawa da ya maka. Ko Allah zai saka mu a danshin. Irin waɗannan abubuwan da aka yi Barka da zuwa. Barka da ya garin ya lafiya kana ya ibada kuma. Alhamdulillah. To magana muke akan zuwa wajen Honorable Sha'aban Sharaɗa. Sha'aban Sharaɗa yayi wannan haka yake. Kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi tallafi a wajensa. Magungunan asibiti da kuma abubuwa na more rayuwa. Gaskiya ne wannan. To abin da ya kamata mu za mu je wajensa kamar yadda kai ma muke sama da kai. An ko ba zan je ba. Ko? An ko ba zan je ba na ku ba zan je ba. Wai kai dan kuturu me dalilin da ba za a je gurin Sha'aban Sharaɗa ya mai godiya da kai ba? Dalilin da ya sa ba zan je ba. A rayuwata ta duniya tun da Allah ya halarce ni. Ina ji Hausawa suna magana akan cewa kuturu da kuɗin shi alhaki sai na ƙasan kwano. Idan na je siyan wannan alhaki ba a bari na in ɗibi wannan alhaki na ƙasan kwano. To ne ku sai ranar da Allah ya kawo na ɗibi wannan alhaki da hannuna sannan zan je in wa Sha'aban Sharaɗa godiya har gida. Kwantar da hankalinka dan kuturu. Ka taho mu je tare da kai. Idan muka je da kai insha Allah ni na dauki wannan nauyin. Idan muka je da kai ba kana magana akan alkaki ba. To idan muka je da kai ba na kasan kwano ba. Na karkashin duroma zaka sa wannan hannun naka a ciki. Ka kwaso. Ko an dai haka ne wallahi wa billahi sai Sha'aban Sharaɗa. Amsa kira ka fito majalisar tarayya. Yan birni da kewaye na Kano man dawo yan garma. Sha'aban Sharaɗa, maka so Allahu ka bawa mai yaba mu. Gwarzo ne